agaidake batula, diyar gidan ma'aiki ba ai kamar yake ba. agaidake batula, diyar gidan ma'aiki ba ai kamar yake ba. Da fari kai na sanya Ubangiji tabara, kai ne mai bada baiwa idan ka so ka kara. Ilahu gani duke ka ban dubun basira, in yo baitin batula ban sanya fargaba ba. agaidake batula, diyar gidan ma'aiki ba ai kamar yake ba. Ka kara yau salati ga annabi fitacce, Rasulu dan Amina gwarzon ka tsaftatacce, wa alihi sahabbai mai san shi ya dace, Abubakar da Umar da Ali bar rage ba. A dole in tsaya nan in gaida shehanaina, Tijjani jiyalin nan da Gausu mai gidana, da shehana Abdullah da Shagya haiwanina, da shehu Malam Ashir ban ware ko guda ba. agaidake batula, diyar gidan ma'aiki ba ai kamar yake ba. Da sallama in taso in zo gidan kibinta, salam alaiki zara sarauniya ta mata, shugabar nisa'u abiku ya wajabta, duk wanda ba ya san ku ba zai ga shugaba ba. Kaka da kyau batula uwar gidan Aliyu, tsokar jikin ma'aiki Muhammadin Nabiyu, sannan ki yar Khadija jika gurin Lu'ayyu, satsan banu Qurayshin ba za a kai da ku ba. agaidake batula, diyar gidan ma'aiki ba ai kamar yake ba. Yanzu bara in ɗauko tarihin haihuwarta, a lokacin da nana Khadija ta haife ta, a nan gurin ta duka ta gaida kalikinta, irin zuwan ma'aiki ta yoba ba da wai ba. A nan nana Khadija ta ga abun mamaki, ta haifi Fatima dai beken jiki da tsarki, wallahi ba ni basi wato jini na biki, zara'u tsafta sauka kamar ba yau ta zo ba. agaidake batula, diyar gidan ma'aiki ba ai kamar yake ba. Khadija na a zaune Rasulu sai ya zo shi, yana shiga faɗakin ya tozali da ƙarshi, sai sujjada ga Allah tana ta yin tasbihi, wurin ilawa Allah kamar ba jinjira ba. agaidake batula, diyar gidan ma'aiki ba ai kamar yake ba. Rasulu sai ya koma jikin gidi ya barta, domin ya nuna cewa ba wata ya kamarta, da ya kiran batula da miƙe kan kafarta, ta zo gurin ma'aiki ba wai da rarrabe ba. Yanzu bara mu koma ta ɓangaren isarta, domin mu gane cewa a kauni ba kamarta, dukan isa da girma Allahu da ya bata, kane kiza hara'u ba dai ga talikai ba. agaidake batula, diyar gidan ma'aiki ba ai kamar yake ba. Sannan ne Fatima dai ta so ta kai ziyara, da ita da Safiya da Atika Juwaira, sai hadiri ya taso ruwa yana ta ƙara, amma wallahi Allah bai je ka Fatima ba. A nan ta ɗau mayafi ta sashi a samansu, gashi ana ta famar ruwa ana kusan su, albarkacin batula ruwan baya taɓa su, a nan Safiya ta yo yaban ta ba kaɗan ba. agaidake batula, diyar gidan ma'aiki ba ai kamar yake ba. Sara'ukin ɗayanta a asali da tsarki, yace ba wacce Allah gwani ya yo bikinki, a duk cikin nisa'u ba wata ya kamar ki, wallahi babu ba zan ki in faɗa ba. Allahu ne ya ɗauro auren kike da Ali, shi ne ya ce wa manzo ya jaddada a fili, annabi ya yi taro marar misali, domin ya ɗaura auren zara'u ba da wai ba. agaidake batula, diyar gidan ma'aiki ba ai kamar yake ba. A nan aka yi bikinta kowa yana zumuɗi, wallahi dukka kauno kowa ya yau nishaɗi, da ma a ce ina gun nima in ɗora sirdi, in be ka tambari na ga zara ba kaɗan ba. Karima ta yi zarce a
tamkar ba zara ce ba. agaidake batula diyar gidan ma'aiki ba ai kamar yake ba. Sara'u sannu sannu sannan ki zamzamiya, sadiqa masaduka makiya madaniya, zakin ramar zakura sharifa azzakiya, sunan kina da daɗi wallahi ba kaɗan ba. Anan na so na huta a baitikan kibinta, sunana Idris ne baba ni ku fahimta, mai wake yar ma'aiki zara'u mai badinta, gani na tuba hula kaina na so ku shafa. agaidake batula diyar gidan ma'aiki ba ai kamar yake ba. Karo dubin salati ilahu zil-jalalu, gurin Abu Batulu Muhammadun Rasulu, wannan da ba kamar hijika gurin Kalilu, wa alihi sahabbai ban manta tabi'ai ba.